Ga jeri 9 na waɗanda ke nuna cewa kuna da rashin lafiya a koda, amma ba ku sani ba. Fitsari da ke da kumfa, yawan rubutu a cikin fitsarinku yana nufin cewa firitin kodarku suna zubar da ruwa. Kafarku ko kafafunku da suka kumbura, rashin aiki mai kyau na koda yana haifar da tarin ruwa, yana sa kafafunku su kumbura. Gajiya da raunin kododi da ke fuskantar matsala suna samar da reservoir kaɗan wanda ke haifar da karancin ƙwayoyin jini. Ja da karancin kuzari, matsalar barci, ƙwayoyin gurɓataccen suna zaune a cikin jininku maimakon fita daga jikinku, suna shafar barcinku. Fata mai bushewa da zafi, tarin gurɓataccen da rashin daidaiton ma'adanai na iya sa fatar ku ta yi zafi da bushe. Yawan fitsari a daren kododi masu lalacewa na shafar yawan lokacin da kuke fitsari. Jini da fitsari, kododi masu cuta suna iya zubar da ƙwayoyin jini a cikin fitsarinku, suna sa ta zama ruwan hoda ko duhu. Rashin sha'awa, kyarin gurbataccen na iya sa abinci ya zama mara sha'awa da haifar da rage nauyi, ciwon koka, rashin daidaiton electricity kamar